Muhammad dansa aka yi halittu, amma a yau Yazidu yayi layyar Husaini. Dawaki a kansa a kwance babu kansa, su kuma suke a kansa Imamuna Husaini. Ruwan kibau da sara za su kai Husaini kwance, ya tokar da takobi kafin su kai shi kwance. Shaku suke na tunkararsa Husaini mazaje, idan ya motsa maula su roga a guje, tun san da ɗan Ali ne maula Imam Husaini. Dawaki a kansa